To, alhamdulillah, azumi dai tun ana sauran kwana bakwai, sauran kwana kaza, sauran yau cikin ikon Allah. Kwanakin da suka rage a azumi kaɗan ne. To, alhamdulillah. To, da zuwan azumin nan yau da kullum dama mun gani, duk irin falala da Allah yake ba mu umarni da mu yi don mu same ta, salloli ne, karatun Ƙur'ani ne, yi wa annabi salati ne, zikirai-zikirai ne, kasu nan dai abubuwa kala-kala kasu nan kowa ya kama, ana ta yi, to Allah samu da ci. To, wato ba abin da ya burge ni irin wa'azin malam na jiya. Isa mu a gaba yi mana wa'azi. To, shi dai fatan da yake yi da irin abubuwan da ka kasance kana yi a cikin azumi, to ko azumin ya wuce, kai ƙoƙari ka ɗora. Ba san inda za a dace ba, ba san inda lokacin da rana za ta faɗi ba. A je kuma na cikin zaba kashi a nika ji. Tet! Yana wani yana ya yi ta bude ɗarki yamma. Kiyaye mu. To, kaga akwai matsala. Saboda haka malam jiya ya samu a gaba wa'azin malam na jiya. Kai jama'a! Allah ya ji kan malam babba. Allah wallahi. Jiya ai malam ya yi mana wa'azi jiya mun wazantu Al-Qur'an sai dai kila nake irin fannoni na ɓangaren ibada da aka zagi dantsi akai ana yi azumi a dinga cika masallaci dan Allah wallahi tarawih ne sallar ashan a da ƙa'idar dai Allah karatun Ƙur'ani kamar yadda malam ya ce a daure a ɗora ko bayan azumi. Allah Allah ya kiyaye. To, bayan wannan malam sai ya gaya mana cewa to shi abin da yake kira gare mu wallahi kar mutum ya mutu ya je lahira da abu uku. Billahi zai kana zuwa lahira da abu uku. Wai! Billahi zai ka shiga uku. Al-Qur'an ka shiga uku. Ka je lahira da abu guda uku. Idan ka tsira Allah ya tsina. Billahi zai lalata illa huwa kowai ubanka. Wallahi ba za ka tsira ba. In dai ka shiga lahira da abu uku. Malam ne bai faɗa ba musu ba shi sa na jiyo na ce burin zuwan gaya mu dan shi malam kullum wa'azi ake yi ba ƙaƙƙautawa a yi da safe a yi da yamma a yi da daddare ana gamawa sai ce to muna towa a kowane kawun mu sai daga ce to masu kunnen ƙashi an taso ne masu kunnen ƙashi an taso ne a kunnen ƙashi mana yanzu azumin nan yana wucewa wani ɗan tsinaniyar idan ka je ka same shi ina aikata wani abu. Allah ka samu gama lafiya. Malam ice wallahi wallahi kar ka shiga lahira da abu uku. In za ka shiga da komai ma to kar ka shiga da abu uku. In ka shiga da abu uku kowa ya ubanka a nahuzar Najeriya ba za ka tsira ba wallahi. Kana son ka ji su kowai ko zuwa yi? To, na ɗaya malam ya ce hakkin wani. Ran da ka shiga lahira da hakkin wani, malam ya ce wayo Allah. Wai! Wuji-wuji kenan. Darin tsiri girman Allah. Wuzi ga dinga katantanwa da kai. Allah, babu ne da wani wallahi. Ato, ya kiyaye hakkin wani billahi lazi. Yawwa! Sannan malam ya ƙara cewa
kaga mutu ka je lahira a kama ka kana annamimanci a ka mutu ka tashi a lahira kana annamimi dage dage sun kwama ke zo ne sun wani kan ce muna yara wahi dage dage alquran wallahi wallahi malam yace ka mutu ka je lahira ka tashi da halin annami manci wayu Allah wayu ho Allah Allah ka samu gama lafiya na uku malam yace hasada ka je lahira a tashe ka a ga ka zo da hasada a wanne Allah ya masa wata ni'ima kai baka su a Allah ya bashi wani abu kai baka su a aiki ne Allah ya bashi kai baka su gida ya gina masa baka su kuɗi ya bashi baka su wayu Allah wayu Allah Wai ka je lahira da hasada wai lumako wani kamfani muna yara lumako kura ai daga ni ki ki kiyaye mu to ubangiji Allah kiyaye mu Allah ya sa za mu kiyaye zukatan mu da aikata duk wasu abubuwa da za su labai mu da irin wannan Allah ya kiyaye mu Allah ya tsare mu da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wannan azumi ne muka yi ubangiji Allah ya sa muna cikin bayin da Allah yake kantawa a cikin wannan wata Allah ya sa muna cikin bayin da Allah yake bawa dukkan albarkoki na cikin wannan watan azumi mai alfarma ubangiji ka ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu Allah ya gafarta musu mu kuma da fuka rage in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani abubuwan da suka damu ƙasar mu Najeriya ubangiji Allah ya mana maganin su ya kawo mana ƙarshen su shugabanni da aka rantsar a wannan ƙasa ta mu Najeriya daga bangaren PDP APC AVG APC NNBBC GMPP NNPC duk jami'oyi ne wannan NNPC duk jami'oyi ne KKK NCO MPN Bulko PGD INT SAS duk wanda a cikin wannan siyasa aka rantsar da su ubangiji Allah ya sa su a tafarkin ainihin da za su faranta mana su yi mana abin da muke so a wannan ƙasa ta Najeriya Allah ubangiji ya riko da hannayensu ya dora musu tausayin talakawan mu talakawan Allah ya dora musu tausayinmu a zukatansu don su yi mana abin da ya dace Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki dukkan wata kafa da take ƙaruwar arziki a gare mu ubangiji Allah ya ƙara yarwata mana ita ya ƙara zaba mu zama lafiya shugabanninmu Allah ka sa su gama lafiya waɗanda suka mutu can na farko kuma su ma Allah ya gafarta musu ubangiji Allah ya sa annabi ya san da zuwan su da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gode ubangiji Allah ya saka mana da alheri Allah ya maimaita mana wannan ainihin wata mai albarka domin shi watan azumi wata ne mai albarka wata ne zaɓaɓɓe a cikin watanni ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana
ya sa maganar baɗin miliyan ɗaya, baɗin miliyan goma, baɗin miliyan ɗari, baɗin miliyan malalat gashin tinkiya makaran magana, malalat gashin tinkiya makaran magana. Na gode, sai an jima.